Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwana musulmiya ibada. Kun dai ji mu kwana biyu ba ma yin fasting a shafin mu mai suna auladu salihun. Mun dan je hutun azumi ne. Ubangiji Allah ya karbi ibadun mu. Kuma za ku gan mu tare da wata to Allah madaukakin sarki ne ya azurta mu da wata a cikin addinin musulunci. What is your name? My name is Ruth before when I was a Christian, but now my name is, I choose Khadija as my Islam name. Masha Allah, her name is Ruth before, but now her name is Khadija. Masha Allah, Masha Allah. Tabbas, duk wanda ya shiga addinin Musulunci, kuma alhanin da yana addinin Kiristanci, tabbas zai fuskanci kalubale masu yawa. To ita kalubalen da ta fuskanta a gidanta shine ana hantararta kuma ana masa kalubalen da ta fuskanta a gidansu shine ana hantararta kuma haka ana damunta ana takura mata. To masha Allah alhamdulillah dama duk wanda ya shiga addinin musulunci tabbas sai ya fuskanci kalubale da yawa saboda akwai wani sahabi cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya koma addinin musulunci sai ya je ya ce ya Muhammad ya manzon Allah tabbas tunda na karbi addinin musulunci nake ta ciwo ina ta ciwo ban warke ba tabbas dama mutum sai ya fuskanci jarabawa saboda Allah sai ya jarabce shi da abubuwa masu yawa ta hanyoyi daban-daban muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kara tabbatar da ita a cikin addinin musulunci ubangiji Allah ya kara musulunci da musulmai Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin subhanaka allahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك